بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم ما سكلموا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة متساكي سادو أشكين شر منونيا دمكي جيتو مكمن يمن malamai domin tattauna akan abin da ya shafi tarbiyya da kuma zamantakewa a yau kaman kullum ma tare babban malamin mu wato Dr. Abdulkadir daga tarayyar Najeriya malam muna jidda maka maraba a cikin wannan shirin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh idan masu kallo ba su manta ma tattauna akan abin hanyoyin da za a bi domin dawamar da karsashi ainihin zamantakewan aure a majalisun da ya gabata muna magana akan kaci dole ana bukatan a yi caji ko kuma idan mota mai ya kare ana bukatan a kara mata mai domin ta dawo ta ci gaba da gudanar da ayyukan da ake bukata ko kuma ta ba da ainihin sakamako mai kyau da ainihin ake bukata daga nan za mu daura malam ya za mu saukar da wannan misali a cikin ainihin rayuwar ma'aurata da kuma zamantakewa. To bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Abinda wato yake kamar yadda muka yi maganar caji. Wato waya da ake caja wato caja da ake caja waya. Kuma idan waya ya zamanto ta yi kasa ya za ka yi ka canza wannan abu. To sai malamai da suke sanin dabi'a suke cewa wannan abin yayi kama da yare. Kamar yare. Idan ya zamanto ni ina magana da Hausa. Kai kuma baka fahimtar Hausa sai Larabci. Idan mun so ba mun fahimci junanmu ba. Kaga wannan yayi kama da caja. Na wani kamfanin da wani kamfanin ba za su yi wa juna ba. Amma ba wai yana nuna cewa wannan cajar ba ta aiki ba. Kuma baya nuna cewa ni ba zan caji ba. Amma saboda ba a samun daidai ne ba. Kamar haka ne ya zamanto yaren da kake magana da ba na fahimta. Ba wai dan ni misali ko a ce dan mutum da kiki ne ko wani abu ne a'a yaren ne ba iri ɗaya ba to dole sai an samu daidaiton yare sai suka kira wannan abin kamar yare domin zan iya koyan yaren wani kaga yare na biyu kenan yaren da misali na taso mahaifiyata take min tun ina karami abubuwan da na san su da nake magana da su ina kanana ba daidai yake da yare na biyu da na koya ba yare na biyu da na koya za akwai abubuwan da zai zamanto ba lalle iya faɗa kamar wanda aka haife shi a cikin yaran to kaga wannan yare na biyu kenan to wannan yare na farko naka akwai abin da idan aka faɗa maka da yarenka na farko zaka ji ka fahimce su sai suka tattara su gaba ɗaya sai suka ce abubuwa ne guda 5 amma kafin faɗa maka barin baka misali mafi sauki wanda yawanci na fi ba da wannan misalin saboda ya fi saukin fahimta yayin da ka zo a gida ita matarka iyalinka tana da yaranta kuma za ka iya gane a cikin saukin shine yayin da misali ka gayyato baki sai suka zo gidanka suka ci abinci da suka ci abinci bayan sun ci abinci sun gama ta sha wahala ta wuni cikin kicin ta yi aiki ta yi waye to kawai za ka iya gane yaranta a cikin haka farkon abin da ta yi sai ga bakin nan sun tafi sai ta zo take tambayar ka sun ce ya yi abincin ya yi daɗi ko ba su je abin da gishirin da ya bai yawa ba ko kaza tana tambayar ka me kake so yaban ka wannan kenan ma idan masu kallo za su ƙara fahimta wato idan ana magana akan yare ana nufin ɗabi'a da kuma abin da mutum yake so a ɗabi'ance haka Allah ya halicce shi kamar yadda muke cewa wannan cajar haka kamfanin suka yi wannan cajar haka mota an yi mata wataƙila fetur ne ko kuma an yi wa injin ya zamanto zai amfani da gas ne ko kuma da wani abu makamanci amma akwai wata wadda tana zuwa farkon abin da ta fara bayan sun fita za ta fara dudduba ta dan bude kwano ta bude kaza tana tunanin ko sun dan ajiye wannan kyauta ka san idan wadan sun zo sun dan ci abinci za a dan ajiye kyauta ko kuma lokacin da suka zo abin da ke tunani kenan ko kuma tana cewa kai yaran nan ko wallahi tare da su aka sha wahalan nan
ba wanda me suka ba ku waɗannan abin nan ita ba ta san ma tana tambaya ba, ita ba ta damu a ce abincin yayi daɗi ko bai daɗi ba, amma me yaran nan me aka bayar, an yi kyauta, an yi hadiya, an yi wani abu, ita yaran ta kenan, ɗabi'an ta kenan misali. Akwai wanda kuma idan ta zo tana zuwa an gama abinci yayi daɗi bai daɗi ba, wannan ba harkar ta bace, sun bar wani abu ba su bari ba harkar ta bace, za ta kwashe kwanukan, za ta je ta wanke, za ta gyara, ta ƙara mai da su, sai ga komai ya koma daidai. Ita yaran ta kenan, bukata ta biya, na yi aiki kuma na ci gaba da aiki, ita kawai ta aiki. To akwai wanda kuma misali a cikin wannan yanayin kawai idan sun zo tafiya bayan an yi awa daya ce tun yanzu to ko dai zafi suke ji, ta tana son su zauna su daɗe a gidan a ci gaba da hira saboda tana son baki, tana son bakin nan su zo. To kuma har a wannan har a yayanka, har a yayanka haka ne, idan ka dawo gida ɗanka kowanne kalli, in kana da yaya da yawa za ka ga wani shi me yake kallo, me a hannunka, me ka shigo da shi, leda, me a ledar hannun baba abba, me ya shigo da shi a cikin ledar nan, wanda yake kallo kenan. Wani ko ba wanda yake kallo ba, kawai so yake ka rungume shi, ka ɗauke shi ya zo jikinka, ko ka zo ka zauna ya kwanta a jikinka ya tsalle, shi wannan burinsa kenan. Ba ruwansa da cewa ka kawo wani abu ko ba kawo, in ka kawo abin ma shi ana raban yana wajenka, ta ce wannan kai ya cika son babansa ko a shi ɗabi'a yaransa kenan, abin da yake son ya bayyana maka abin da nake so in ji ni a jikin baba. To waɗannan guda biyar waɗanda za mu zo mu yi magana a kansu, suka ce yawanci za ga cewa idan kai kuskure, ni so nake in ji ni a jikinka, dan yana son ya ji a jikinka, kawai ka bashi biskit ka ci ka tafi, ba na son ka dame ni, wannan biskit din bashi da wani amfani ko alawa, saboda bai samu biyan bukata ba. Biyan bukatarsa yana son ya ji shi a tare da kai, ko kuma yana son ka yaba masa, kai amma ka yi kokari yanzu kai kaza din nan kaza, sai ka ga kansa yana fashewa, yana murna da waɗannan abubuwan. Idan ka tattara waɗannan abubuwan za ka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya sai da ya koya mana wannan a cikin gidansa da matansa. To shine muke magana misali har yara kanana, ba wai mace ba, za ga cewa kowane yaro shi ma da irin wannan abin da yake nuna maka. Yayin da ka shigo gida, kowane yaro akwai irin tarbar da zai maka, da akwai kallon da yake maka, yana nuna maka ga abin da nake bukata kai a wajenka, a matsayinka na mahaifina ko a matsayin kike ta mahaifiyata misali. To wannan yaran idan mutum bai fahimta ba, ko kuma wannan abin da yake bukata din mutum ba biya masa zai zo, wanda muka ce akwai yaran da kawai shi kokarinsa a dauke shi a yi mar, kuma wannan yana ɗaya daga cikin illoli. Misali za ga akwai yaron da ba a rungumarsa, ba a karɓarsa, ba a yi shi kuma abin da yake bukata, shi ɗabi'an shi kenan, abin da yake so kenan. Da za ka bashi duk abin da ka bashi alawa, ka bashi biskit, ka bashi waye, shirme ne, sai dinga jin yana akwai na kasu a cikin rayuwar shi wanda yake samu. Akwai kuma yaron da dan ka rungume shi kai mar waye, duk shirme ne shi kuma, ka bashi wani abu, ba wai makwadaici bane wai a ce wai a'a ɗabi'arsa ce, kuma wannan ɗabi'ar bayan da za ka yi kamar yadda muka ce wannan motar haka aka yi ta yi amfani da fetur, wannan ta yi amfani da gas. To waɗannan abubuwan akwai yaron da misali kana zuwa shi kuma abin da yake bukata yake buri shine a yabe shi, kai a cewa na duk ya fi ku kyau, ya fi fitowa, duba yanda ya ado, to shi kenan, ko baka bashi abin da ka bayar ba ruwansa da abin da ka zo da shi wannan yaban da aka mishi a shi. To kuma kowanne ba ka zo ka ce wannan yaron ya cika san jiki ba, ka kore shi, ɗabi'arsa ce, ko shi wannan ya cika kwaɗayi, ɗabi'arsa ce. To waɗannan su ne abubuwan da aka fassara, sai waɗanda suka yi misali suka yi binciken sai suka ce musu kamar yare. Kamar yare ne wanda yake magana da yaren jiki ya zo ya kwanta a jikinka, ba yarensa ba ne kyauta ko kuma wato misali wai a yabe shi, dan kayi kamar kai ne kana magana da cananci, shi ko yana magana da gwatamilanci, kaga kwata-kwata ba su fahimci juna ba, kuma abin da yake bukata ka yi mara magana da yaren da zai fahimta. Idan kuma ka kuskure wannan yaren, to sai ga cewa yana da rashin wato bukatarsa ba ta biya ba. To haka zamantakewar aure take. Malam misali mutum mai son yabo ne, misali ɗabi'an shi kenan ko kuma yaren shi kenan kamar yadda suke ambata, so idan aka mishi kyauta, ko min girman kyautan ba zai mishi tasiri ba, ko duk garin ka bashi, to don me yani ko da ya karba misali amma ba zai gamsar da shi ba, saboda bukatarsa ta farko ba ta biya ba. Bukata ta farko, to waɗannan abubuwan guda biyar ne kamar yadda misali ya faɗa. Na farko misali shine suke maganar wato kalmomi, waɗannan kalmomin wanda misali mu ma ka'ida a musulunci ma da su qulu lin nasi husna,
ga mutane magana mai kyau mutane gaba da ibadi ya qulu lati hiya ahsan, mu mu'minai ma faɗi wanda zance da yafi kyau, zance da yafi wato wanda zaka fi zaba wanda zai fi abin nan. Kuma shi da aka zo din zaka ga kowa kamar ka ce yare ɗaya ne, misali kamar ka ce kana Hausa, amma misali ai a Hausa misali wani zai kananci yake yi, wani zai zama to sakkwatanci yake, wani zai zama to waɗannan bambancin amma dai duk gaba ɗaya Hausa suke. To amma a Hausar akwai wanda kuma ya fi fahimtar kaza, shi yasa kalmomin sai suka ce musu salo ne. Akwai wanda kalmar da yake bukata kalmar girmamawa ce, ka girmama shi. Oke, a cikin kalmar ma ba ko shi kalma yake so ba. Yana son ka gaya mar kalma mai kyau amma ta girmamawa. Kuma kalmar girmamawa har hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kamar Ummu Darda Sughra kenan wadda take faɗa. A cikin hadisin da yake cikin Muslim wanda take faɗa man da alid akhihi bi dhahril ghaib, wanda yawa dan uwansa addu'a bayan idan sa bayan malaika zai zo. Ai a cikin nasin hadisin take cewa haddathani sayyidi, mijinta. Wato kamar ka iya cewa ba wai kamar yana misali za ka ce mai gida ba, yalla bai ranka ya daɗe ina ko abin nan, kamar kalma dai ta girmamawa. A lokacin sabai shi yasa Ibn Abidin yake faɗa a ciki, yake nakaltuwa wajen salaf magabata, yace da a lokacin mata sai ga suna yawan miji magana kamar yadda ake wa sarki. To wannan sai rinka jinsa cewa ai shi ma in ya zo gidansa sarki in yaransa ne sai zamanto wannan ta gama idan wannan kalmar sa ce. Akwai wanda misali yaransa shi kalma ce a girmama shi, a bashi abin nan. To akwai kuma wanda a kalmar shi kuma kalmar karfafawa yake bukata. Akwai bambanci tsakanin girmamawa da karfafawa. Karfafawa shine misali ta zo ta yi abinci, abincin nan kai baka ji daɗin sa ba, kila gishiri yayi yawa, shi kai amma wannan abinci da Allah da me kika yi misali abinci me ka ji? Ta yi ji ne kamar ni ban wannan abinci ai ban taba jin irin sa ba, dan Allah da me kika yi kaza da kaza da kaza, kaga karfafa mata kenan nan gaba ta yi. Ko kuma misali ka zo kana tambayar ta ce kai wato akwai wata rana da kika yi mana miyar zogale kaza, miyar na har yanzu na kasa manta da ita saboda daɗi, kuma gashi abokai na za su zo jibi, sai yake tunanin ko za a sake. Kaga wayo da dabara kake misali kana buƙatar a yi wannan abin amma ka girmama ka kambama ka wato za ta ji daɗi. Wani lokaci wani sai ce wanta wannan ma na yi ƙarya ake yi, saboda ba gaskiya ka faɗa ba, wataƙila ka ji gishiri ya yi yawa, wataƙila ba haka mai taimaka amma ka faɗa. To wannan sai a ce ƙarya ce amma wanda manzon Allah ya umarce ka kai. Ai umarni ne na manzon Allah ya ce mutum yawa mijinsa ƙarya, yawa matarsa ƙarya, ita kuma ta yi masa ƙarya don a zauna lafiya. Ya yi shigar ba ta yi ba kai, amma wannan shigar da kai ina ganin ai taron nan babu wanda zai kuma je waje amshi dariya. Ba ruwan abin da ai tunda ita ta burge shi ba ruwansa, ai matsala dai ta burge shi bai mana, ai bai burge ta ba, a ta burge shi saboda ta yabe shi, saboda yana jin wannan burgiyar. Abin da yake faruwa guda ɗaya ne a rayuwa, yayin da ka ga mutum lami lafiya hankalinsa a kwanciya tafiya abu, to daga gida abin yake faruwa. Amma in ya samu matsala a gida sai ka gane a wajen aikinsa, saboda a fuskan shi za ka gane, saboda yanayin a ɗabi'arsa, saboda yana tunanin inda zai koma ya kwanta din akwai matsala. So amma idan ya zama to can lami lafiya to ai din ragowar abu ne mai sauki. Shi yasa ko bature yake faɗa babu waje kamar gida, babu wani waje da zaka iya samu kamar gida. Wanda za mu je wutar lokaci mun dan sai mu daura akan wannan yare. Masu kallon mu kada ku nisa da akwatin talabijin din ku, za mu je wutar lokaci mu dan sha ruwa mu miƙe kafa, muna nan da kasance lafiya.